Masu sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin sharhin da muke ta bacci a cikin shirin wato so ne. Wanda babu shakka wannan sharhi za mu yi shi ne a kan wato abin da wato yake ciki da kuma halin da soyayyar Hairana ta jefa wato mutane da dama, musamman a yanzu haka Imran ke shirin wato sadaukar da soyayyar tashi. Shin wato Imran zai iya sadaukar da soyayyarsa ko kuma ba zai iya ba? Domin babu shakka ka san cewa Imran yana ƙaunar wato Hairana fiye da wato yadda ake tunani. Sai dai kawo har yanzu a yanzu haka shi kanshi Imran an mai kutse, domin babu shakka ba shi kaɗai yake ƙaunar Hairana a wannan lokaci ba. Masu sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin wannan sharhi namu. Amma mai sauraro, idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi-dumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka wannan ƙauna tsakanin wato Imran da kuma Hairana ƙauna ce wadda kowa ke yi wa juna. Sai dai a wannan lokaci ana shirin raba wato Hairanan da kuma Imran ɗin. Wanda mai sauraro, me kake tunani game da halin da Imran zai shiga idan ya sadaukarwa da wato wannan soyayya ta da yake yi wa Hairana? Duk da yanzu haka wato Hairanan tana cikin wato wani hali, to amma babu shakka Imran yana tabbatar da cewa shi ne wato ya fi dacewa da Hairana, kuma wato baya sa ran wato wani zai iya ƙwace mai Hairanan. Masu sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan sharhi da muke tafe da shi. Amma mai sauraro idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi-dumin su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu.